yau dai murna nake, mu ma murna muke, wancan kuma mai suke, su ma murnar suke. in dai murna kuke ku zo mu yi baitin annabi. Limamin mursalai guda ɗaya ne magana muke, ya girmi sani a kulli yau mun ƙara ado yake. Ka faɗe shi a yau ka ji shi gobe daban da duwa yake, ka yi an kura marita ba daga baban Zainaba. Rahamar bayi muke nufi fa haɗaɗɗen annabi. Sunanka na sa a fari Allah sarki mai duka, karan baiwa dubun basira zanai bai duka. Kun manzon nan mijin Khadijatu mai birnin Maka, shi ya wuce ma a mai kirarin turmi sha daka. Roƙonka nake dubun salati ya alƙadiru, kai wa Mahmud abun yaban dukkan wani sha'iru. Al-Mustafa ne abun nufi na annabi Nasiru, sanadin wannan abani sirrin begen mubashiru. Ya ummu abiha assalamu alaiki mu'azzima, daraja da isa suna gare ki batula Fadima. Kyautar nan dai da baki cewa je sai anjima, yau ma na zo gare ki umma ki ce mini an gama. Ashabu maza a yanzu baiti na zai zo muku, sai wawaye kadai suke zagin ku su ja muku. Sayyidi Abubakar Umar a dole a ganku a bar muku, Sayyidi Usman da Sayyidi Ali baiti na muku. Assalamu alaika ya abun da ya zo daga Fadima, ya shakti jani mai gidan zikiri ka girmama. Sai shak barhamari fakojin sansa na zunduma, ga shakti ladi sai fituhi da shakti buri mama. Gaba dai na ce abu mu kutar mai zawiya, har fadar nan mu kai da annabi khairul anbiya. Shakiya ya cilo kwarai dukanmu da kai muka tutiya, mun yau da can kaya mu rabbi ba ma fariya. Assalamu alaika ya masoyi na almatiku, assalamu alaika ya takobin Allah sayyidu, assalamu alaika Hamidu Mahmudu Muhammadu, assalamu alaika na sani ka amsa sayyidu, assalamu alaika ya mubarrid khairul anbiya, assalamu alaika kai kake mana tun kafin jiya, assalamu alaika arzikin da ya zagaye duniya, assalamu alaika ni ka bani abun na jina iya, assalamu alaika ainihin kaunar ka zuba mini, assalamu alaika fi kira ta yabanka da damini, assalamu alaika namuni na ganin ka kai mini, assalamu alaika dan isar ka yarda ka zo mini. Kai ne farkon a ƙarshe ma kai ne ya Ahmadu, girman girma mijin Safiya kwarai baka gudu, gasa gudu to kawai ku daina bacin wani ki gudu. Dan Aminatu abun kirarin Allah wahidu, namijin gaske a lafiya baban su mu'azzamu, manzan rahama saboda kai ne rabbu yake mamu. Hasken shirya habibu gatan annabi Adamu, kyautar zobe ka bani dan shehi Ibrahimu. Babbar magana a yanzu kallo ya koma sama, daraja da isa da martaba sai baban Fadima. Shine Allah yake maraba da mai kaunar sama, wake da idon ganin ilahu ce mai rahama. Babban suna kwarai Muhammadu ai da isa yake, kowa Ahmad a nan gurin maganar subba ake. Duba ka gani cikin jikinka akwai shi batu nake, karshen maganar idan ka lura da kanka hakan kake. Soyayya ce a yau ta sani nake maka baitika, dan Abdullahi ni ina so ne na yaba maka. Ya za a yi ne na ganka baitocin na biya maka, ka yi min wannan saboda son da ilahu yake maka. Ka kore tsiya ka zo da alkhairi mai haidara, hasken Allah kasantuwar mu a yau kai ne sila, kuma soyayyar ka ce habibu ta zama na fitila. Labbai ka farin gani Muhammadu sirrin basmala, ka kyakkyawan da shi fa kyawu ma kyauke mishi. Rahamar alan a yanzu na shirya na yaba mishi, ya ba mu ruwa a sa'ilin da muke halin kishi. Allah ka tsare ni dan yawan kaunar da kake mishi, na duba na ga babu wanda ya kai ka martaba, na zabi yabon ka shugaba baitin ka ba zan ki ba. Rahamar bayi madinatul ilmi al-mustafa, manzan Allah saraki kai ne abban Zainaba. Ku kun yi zuru kuna kirarin wai da awa kuke, in mun yi farin cikin zuwansa ku ce bid'a muke, in mun yi yabansa sai ku ce wai kafirci muke. Kun kafirta muna ku matsayin a ina yake, aikinmu muke yaban ma'aiki wannan mun rike. Tijjaniya gidan salati har zikiri muke, faira kuma sak cikin jaruma tarbiyya muke. Ranar maulidin habibu tabbas kai sako muke, ni ne barhama in
ka yarda da lito na haye mai bege ne a yau rubutu na duka na biye kuma soyayyar ka zuciya ta duk da mamaye dan